Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu al'umma musulmi da fatan kowane ku ya waye gari lafiya to muna muku da fata alkhairi. To yau muna tayar da sabon bidiyo mai amfani mutane da dama suna tambaya ta yaya ake yin kiran email na telefon haka kuma da sauran idan sun kasa bisa Google Play Store abu ba shi. To da farko idan baka da email sai ka kira email na za ka samu damar ka yi aiki ga Google Play Store. Yanzu yadda za mu yi mu shiga saman email namu. Idan ka shigo cikin alamar application naka na email haka kamar wannan da kun gana nuna mu za ka dibi sama inda aka rubuta alamar font gashi nan yana kamar alamar font tana nan idan ka nuna muku za ku danna wannan waje idan ka danna wannan waje za ga rubutu mana ku ce bonjour alligator tv saboda yanayin sunan font ina na haka nan to ga sauran email kukan da gare in gudana ma gare ka gudana za ka gani gurin da in bina gare ka to ni dai zai na da waya kun ga suna wannan email lokana to samu dibi na ka ce ajouter un notre compte sa'an tibi wurin nan sai na danna idan na shigo za a gwada min alamar google ga ta wurin ga sai in danna ta na farko kenan idan na danna ta yanzu za ta bani alamar sharsha ga verification yanzu za ta ce min in sa code kenan yanzu ga shi nan al misali code ita na sata idan wurin ga kana da mode password nan dole sai ka tabbatar da shi ne shi cikin telefon irin wannan aikin telefon yanzu ya wani mana fuska haka ga to ka gani za mu diba kasa sai mu dibi na ka ce create un compte gashi ƙasa kun yana nuna muku wannan abu nan za ku danna idan kun danna waje za ka rubuta muku pour moi message personnel wala sai mu danna wannan waje idan mun ka danna sama ne sai ka mana ce prénom da nom haka da sunan ka ina abin da za mu sa nan sai mu dibi sunan da ba mu taɓa kiyaye da shi cikin telefon namu ba haka la to sai in danna sha yanzu kuma sunan da ba mu taɓa sai in ce ko ne sai in ce Dauda al misali Dauda ko ga shi nan Dauda al misali ne mu yadda da abu zai wuce ga yana kace siban din ga sai ka danna gurin siban gashi yanzu alamun siban ta tabbata yanzu na kace ma jour da rana aiwaka da shekar aiwaka shi na ko yanzu kuma cikin wani wata na sai mu ce le 10 sai mu koma nan ga mu koma mu ce maras yanzu na sai mu ce wace shekara ta cikin wace shekara an kai ga sai ka rubuta kamar ko kwamce na zaki abin ne ta ce ba dole sai ka sa shekarun ka kamar abin da ka wuce in mace ta sai ci ma mu gashi ne na mace take in namiji na ga yana ce mu dinga nan za ka danna sai mu tibi na ce mu namiji na sai mu danna siban dinga gashi idan mun ka danna siban sai kamun wajen alamun tabbatarwa hakan ga gashi nan Dauda ko ne in shi za aiki da shi to in wanga kuma za aiki da shi to ni da bari in danna alamar Dauda ko ne haka gashi sai in danna shi yanzu na ce siban din haka sai in shiga sama ina siban gashi kada ko gani gashi mun shigo yanzu sai a ce in samu wadda ya faɗi yanzu sai in bi wani lamba ta wadda ya zama ban mance ta wannan email na wa idan ina so in canza telefon kawai ɗauko wannan email da ni tare da wadda ya ne in sa sai abu shi wuce ba tare da ɓata lokaci ka san wani mutum suna iya ɓata telefon haka shi faɗi haka ko ka rasa shi ko kana tsaka aiki da shi dai wata matsala ta faru gare shi liƙe to in baka da wannan wadda ya ka mace shi wannan email na ka baka ya zo su da mai ka da abubuwan da aka manta telefon ɗin ka mai ka so shi na gaskiyar magana yanzu in za ka fara sa sai ka sa arobas gashi ga in ka sa shi to sai ka yi compose da lamba guda takwas haka ko lambar telefon ɗin ko da kasan maka manta da ita yanzu ni zan zo ko wata lamba waka wadda dai ban manta da ita in nan to ala misali wadda lamba kwatanta tana ni kwatanta tana ni yanzu sai in yi compose haka idan na yi compose haka ga yanzu kun ga alamar sai baka na ce ko ne Dauda ya yi kiye don sai in dan ina siba ɗin ga ina siban yake hanga gashi nan kasan ga ina rubuta accept na zan danna ina alamun accept yake sai in danna nan idan na danna nan kenan kamar in ƙara tabbatarwa na suka ni kamar yarda hakan ga ita suka ni yanzu bari mu gani menene zai baka kun ga ya baka mu alamun Google suna ta search to da alama kamar hakan ga email ya yi create lalle email ya yi create hanga in ka zo ka diba cikin account na naka telefon yanzu misali bari mu diba wurin yanzu gashi nan na diba kamar yadda na diba saman wurin ga za a gane shi gashi nan shi ne adda ƙasa duk ka gane shi da ƙasa wurin sai ka zaka danna shi idan ka danna shi kenan ya hau saman email telefon ɗin ka kenan ko ina kana aiki da shi sai ka bude sabon Google Play Store da shi dan kenan insha Allah za ka samu damar aiki da abin muna godiya da ba mu lokacin ku muna godiya sosai yan uwa